Labarin wata kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Sadiya da kuma wani sarkin ruwa wanda ake kira da dodo mai kare ruwa. Bari mu shiga da ku cikin tatsuniyar Sadiya kai tsaye. A cikin wani ƙauye wanda ake kira da ƙauyen garin Maɗaci. A cikin wannan ƙauyen akwai wata kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Sadiya. Sadiya ta kasance yarinya ce ita mai ladabi sannan kuma da biyayya, haka zalika kuma mai kulawa da 'yan uwanta. Kullum Sadiya takan je rafi domin ta je ta ɗebo ruwa, wani sa'in kuma ta yi wanki. Sadiya akwai wata ranar Laraba ta shirya tsaf domin zuwa bakin rafi ba don komai ba sai don ta wanke kayanta. Sannan Sadiya ta kama hanya ta tafi wannan bakin rafi. Tana zuwa bakin rafi, Sadiya ta hau wanki tana wanke kayanta tana 'yar waƙarta a hankali. Can sai ta ji wata murya mai kauri daga cikin wannan ruwan ana ce mata, "Sadiya, ya kamata ki tashi saboda ruwan nan yau akwai hatsari." Sadiya ta firgita, ta tashi tsaye, ta dinga hange cikin ruwan nan amma bata ga kowa ba. Ta waiga bayanta, ta dinga dube-dube amma kwata-kwata bata ga kowa ba. Lamarin ya bata tsoro sosai. Shine dalilin da yasa ta kama hanya ta tafi zuwa gida. Tana zuwa gida jikinta na karkarwa yadda ka san wacce take yin zazzabi ko kuma irin ana mugun sanyin nan. Kuma zafi ake yi. Amma Sadiya haka ta kama hanya ta tafi zuwa ɗaki inda ta je ta kwanta. Bayan wani lokaci ta farka, sai ta dawo cikin 'yan uwanta suka ci gaba da shira. Da dare yayi ta koma ta je ta yi baccinta. Sai dai tana cikin baccin ne sai ta yi mafarkin wannan muryar da ake faɗa mata kan cewa, "Sadiya, ya kamata ki tashi daga bakin ruwan nan saboda wannan ruwan akwai hatsari." Sai ta maza ta farka daga wannan baccin nata ta firgita, ta fara salati, tana addu'o'i. Bata dai koma bacci ba, aka samu aka kira sallar asuba, ita ma daga nan ta tashi ta yi sallah. Washe gari ta je bakin wannan rafin. Kawai sai ta ga ruwan nan ya miƙe sosai yana ambaliya, wasu yara har sun kusa nutsewa su uku sun ma kusa mutuwa. Sannan ta yi dabara ta san yadda za ta yi ta ceto su. Sannan ta ruga zuwa gari, ta je ta faɗa wa mutanen gari kan cewa rafi fa akwai matsala, rafi akwai matsala, ya kamata a ce mutane su zo su ga abin da ke faruwa. Haka mutanen ƙauye suka yi ayari suka zo suka ga menene yake faruwa a wannan rafin. Suka fuskanci cewa tabbas rafi yana fama da ambaliya, kuma sannan zai iya cin ɗan adam kowane lokaci. Sai dai amma wannan sarkin ruwan yana kulawa da su, saboda shi ba a ganin sa a cikin ruwa yake dodo ne. Amma kuma duk garin babu wanda yake so kamar Sadiya, saboda ladabinta da kuma biyayyarta. Bacin wannan ruwan ya gama haukansa, bai samu wani ɗan adam ɗin da zai ci ba. Dama teku kowa ya riga da ya san cewa rafi irin na ruwa haka yana cin mutane duk shekara. To bai samu wanda ya samu ya kai kansa cikin wannan ruwan ba, barantana har ya cinye sa. Ya gama abin da zai yi, sannan ya lafa ya koma yanda yake a da. Sannan Sadiya mutane suke ce mata da Sadiya 'yar baiwa saboda ta ceci wasu yara guda 3 daga cikin wannan ruwa. Mutane sukan ce mata Sadiya 'yar baiwa. Kowa idan ya zo babu wani abu da yake cewa sai Sadiya 'yar baiwa. Duka labari ya karaɗe gari, kowa ya riga ya santa da wannan sunan, wato Sadiya 'yar baiwa. Sadiya ta koma bakin wannan rafi kamar yanda aka saba domin zuwa ta yi wanki. Ta je za ta yi wanki ne, kawai sai ta ji murya daga cikin wannan ruwan ana cewa, "Sadiya, kada ki tsorata kuma sannan kada ki gudu. Ni nan da kike gani na sarkin ruwa gare ni. Ni sarkin ruwa ne kuma sannan ba a gani na, ni ne mai kare wannan gari. Saboda haka zan miki wata kyauta." Sadiya ta ji tsoro amma haka ta tsaya. Sai ta ga wata ƙwarya daga saman wannan rafin ta fito. Sai aka ce, "Ki ɗauki wannan ƙwaryar. Wannan ƙwarya kyauta ce daga gare ni. Idan har kika ɗebi ruwa a cikin wannan 'yar ƙwaryar kika zuba a cikin gona duk girmanta, to ba za ki ƙara mata ban ruwa ba. Gaba ɗaya gonan nan sai ta yi abin da ake so ta yi, wato albarka da kuma amfanin cikin gona." Sadiya ta ɗauki wannan ƙwaryar sannan ta ɗebi wannan ruwa. Dama a lokacin damuna ta riga ta wuce, ba a musu ruwan sama. Ta je ta zuba a cikin wannan gonar. Duk da shi dodo ne, amma ta taimake shi ya dawo mutum daga halin da ya shiga na cinye mutane. Tatsuniyar Lami wacce ake kiranta da jarumar ƙauye. Bari mu shiga da ku cikin tatsuniyar Lami kai tsaye. A cikin wani gari can cikin ƙasar Hausa, can wani ɗan ƙaramin ƙauye, wani gari wanda ake kira da garin Kurya. A cikin wannan garin ba a fitowa da daddare a yi yawo, saboda mutane suna ta jita-jitan cewa akwai wani ƙaton dodo wanda yake fitowa cikin gari yake yawo babu ruwansa da mutane. Sai dai amma idan har mutum ya shiga cikin wannan jejin, to tabbas baya dawowa, sakamakon ana cewa wannan dodon yana cin mutane. Sai dai wannan dodon asalinsa mutum ne, wani boka ne ya maida shi dodo. Akwai wata
kyakkyawar budurwa wacce ake kira da Lami. Lami ta kasance 'yar gidan wata mata ce wacce ake kira da Sa'adatu. Lami duk ranar Juma'a takan haɗa wani gagarumin taro nata ita kaɗai, saboda tana tunawa ne da ranar da aka haife ta. Dama ranar Juma'a ne aka haife ta. Ranar take haɗa wannan taro ta yi fati, sannan ta gayyato mutane da ke kewayen ƙauyensu. Wata ranar Juma'a ta zagayo, Lami ta shirya tsaf saboda tana so ta haɗa wani gagarumin taro. Ta ce za ta shiga cikin jeji domin ta yi 'ya'yan itatuwa irin su tufa da ayaba har da ma abarba. Ta nufi cikin jejin nan. Mahaifiyar Lami ta ce, kin ga kada ki shiga cikin wannan jejin, saboda ana jita-jitan cewa akwai dodo, kuma sannan duk wanda ya shiga baya fitowa. Lami ta ce ita tabbas sai ta shiga, kuma ai ba a tabbatar cewa akwai ba, kawai ana ta jita-jita ne. Haka Lami ta kama hanya ta shiga cikin wannan jeji. Tana cikin tafiya ne, ta yi nisa da gari sosai, ta fara zuwa gurin duhu, sai ta ji wata murya mai kauri ana kiran sunanta. Lami, da kika zo yi nan, kin san cewa nan gurin yankina ne, duk wanda ya shigo to tabbas ya shigo cikin yankina. Lami ta ji tsoro sosai amma ta dake, sannan ta mai da tunaninta guri ɗaya. Duk da kasancewa ta ji tsoro sosai, amma haka ta tsayar da zuciyarta, ta tafi tana 'yar waƙarta. Ni Lami, 'yar gidan Sa'ade, gashi na shigo jeji zan ɗebo itace, ba wai itacen girki ba, itace na kayan itace, kayan lambu. Wannan dodon ransa ya ɓaci, haka ya to a fusace yiwu kan Lami kai tsaye, amma daga ganin fuskar Lami sai ya ci birki ya tsaya cak, tamkar wacce Lami ta yi wa asiri. Sai wannan dodon ya faɗa wa Lami cewa, wannan yarinyar kamar na san ki a baya. In ji dodo kenan. Sannan ya ce wa Lami, tabbas ke ce 'yata wacce kika taɓa ɓace min a shekarun baya. Lami ta tsaya cikin mamaki. Sai wannan dodon ya ce, bari in baki labari na. Ni da asali na mutum ne, wani boka ne ya maida na haka, sakamakon na karya mai wani alƙawarinsa da na ɗauka ban yi mai ba. Kuma sannan da a ce za ki taimaka min, to tabbas zan iya dawowa mutum. Akwai wani guri wanda na kasa shigarsa a cikin jejin can, cikin wata rijiya. Da a ce za ki ɗebo min cikin ruwan rijiyar, to tabbas idan na sha zan dawo mutum, saboda rijiyar tana da wani sihiri. Lami ta ce, to shikenan zan taimaka maka. Sannan ta kama hanya ta nufi cikin wannan duhun dajin inda ya fi inda take duhu. Ta tafi cikin tsoro, tare da kukan wasu tsuntsaye na abun tsoro da manya-manyan dabbobin dawa, amma duk ba su ankara da ita ba. Haka ta je ta ɗebo mai wannan ruwan a cikin gora, sannan ta kawo mai ta bashi, yana sha ya fara zama siffar mutane. Nan da nan ya dawo mutum, sannan ya wa Lami godiya sosai. Sannan Lami ta taho da dodon nan cikin gari, ya zama mutum. Mutane suka dinga mamaki, dama wane yana nan, ya aka yi ba ma ganinsa sai yanzu ya dawo. Sannan ya tattara mutanen gari ya ba su labarin abin da ya faru, sannan da yanda Lami ta cece shi. Daga nan mutane suke kiran Lami da jarumar ƙauye. Tun daga nan Lami ta shahara, ta yi suna sosai a cikin gari, har ma da maƙotan ƙauyuka. Kowa ya san labarin Lami saboda irin abin da ta aikata na rashin tsoro.